Mbude aliza shabanyelo nasuru shabanyelo nasuru la barata gomba dogo tinda de dewa amma ka su ku ka gani me ne zai faru ta ta to ali Allah
kesheria, akiwa kuna mwana kesheria. Allah kabama irabosa, rauni tergeti karea, Allah shikawar, mwana mwana, aga hanilka, kagayda masoya, jiniyo bahwa sanu murna. Ta, abaga chuta. My professor, Yeah.
shagumba gwamnati yana rikisa goma sha tara shagumba gwamnati wallahi ka gani neman mutse ramadan suke yi ga tabban nan mai aljana mai aljana jure mai aljana jure mai aljana ai wa mai aljana mai aljana mai aljana shagumba gwamnati ka mai aljana yace ni dubbi ka mai aljana mai aljana na fannu kakkabari abu je ka kakkabari abu je ka bayan rubutu ba ta kai mai aljana la ilaha illallah buga mai aljana kare buga mai aljana kare buga jure mai aljana jure mai aljana la ilaha illallah mai aljana ga tabban nan mai aljana shagon babun macca mai aljana hato yake ko ko shagon babun macca kare samun ce na ga kuda har yanzu ba labari kare samun ce mai aljana shagon mai aljana ga je mana ko shagon aljana Allah wa ta wani aljana ba ta zo ba haka Allah Allah shagara lafiya na Dr. Nasir Yusuf Sawu dan daba wayo Allah abun babu dadi hannun ya fita